Ɗan Kwakur TV. Ohoho, ɗan Kwakur, a ina ka samu kuɗi ne naga ka siyi sababbin kaya? Gaskiya abokina, adashi ɗaukar farko akwai daɗi. Kaga na sa naira 1000 an bani 100. To ni dai na fita fit, na daina adashin, su kuma Allah ya fitar da su, Allah ya sa su gama lafiya. Ni dai na fita da rabona. Haba dai ɗan Kwakur, amma dai wasa kake. Ta ya za a yi ka sa naira 1000 a cikin adashi, kuma dan kana ɗaukar farko an baka naira 100 ka ce ba za ka ƙara sawa ba? Kai ma ka san ai hakan ba zai yiwu ba. Ka san Allah babu shegen da ya isa in ƙara bashi kuɗina, kuma wallahi na fita da rabona. In kuma ka taɓa ganin yadda aka baiwa ɗan Kwakur kuɗi ya fita daga aljihun ɗan Kwakur, sai ka faɗa. Ni fa duk duniya mutanen da suke cin kuɗina ka sani, daga karuwai he mai sai da sigari da wiwi, iya su kaɗai ne za su buƙa kuɗi na kuma in ba su, amma ban da su ban gan su ba, kuma ban ga dalilin da zai sa in ƙara ba da kuɗi na a wani adashi ba. Na fita da rabona.